mai gaskiya. Babari zan yi maka gwauro kai mata. Ɗan matan banzai. Kai kuma mai mata uku sai da fifita. Wanki labara. Akwai amsa na zuwa ta zuru da ajirta. Ina take ne, wahalan yau ya fi jiya, gaba muke ta yi ko baya muke. Allah sarki talaka, akwai zance, baki na ada magana to ku saurara yanzu zan faɗa. Arewa gida a bar alfahari dan fito ku zo mu jaddada. Wasikan talaka da mai kuɗi masu mulki kunne ku karkada. Dumi muke kara dumi muke wahalan sanyi like kunun gyaɗa. Da fargaba kullum ake wuni wasu yankokin agunmu ba tsaro. Gudu muke sai haki muke mun kasa isa bare mu gangaro. Ina mafita an sa discussion hannuwan mu ruka don mu yunkuro. Haba shugabanni ku tausaya gare ku fada mai muka yi ne. Dukan mu ake ana mu kuka ya haka ne mu ma kasar mu ne. Matsaloli kara karuwa suke sai dai ku yi kawai kuna sane. Saniyar ware an mayar da mu komai a daura kanmu an gine. Komai mu ne mu muke da shi amma kuma mu ne a jingine. Madafan iko mafi kaso duka in mun duba arewa ne. Shugaban kasa arewa ne. Shugaban majalisar dattawa da ministan jin kai arewa ne. Duk manyan jami'an tsaro daga kowane fanni arewa ne. Takaice ma masu fada aji a ƙasar nan duk ɗan arewa ne. Amma kuma dukkan jagaliya da ta'addanci na arewa ne. Yan kidnapping arewa ne. Fada na kabilu arewa ne. Fadan addini arewa ne. Boko haramun arewa ne. Satan ɗalibai na arewa ne. Masu satan shanu arewa ne. Yawan mabarata arewa ne. Kuma dukkan masifun da fargaba na karewa kan talaka ne. Damuwarsu iyalansu ne kawai mu sai kuka mu ne a razane. Kai hakuri ka kara hakuri da wuri talaka Allah yana sane. Ba daɗin ji abun kawai bari duban jama'a hijira suke. Muna ji kullum muna gani mene mafita ku zo da ku nake. Kashe mu ake kullum kuna gani shugabanni tsoro mu ya kuke. Wasu yankokin mu ake kashewa kuna gani hakkin mu sun hana. Kuma ba laifin da muka yi musu amma kuma sun dau karantana. Bayan su suna ta rayuwa bisa yankin mu babu razana. Yan uwa namu sun kashe dukiyoyinsu duka su sa wuta. Kasar ku ce mu ma kasar mu ce ai duk da ne haka na yau zata. Amma kuma yaya aka sin haka fuskokin mu kullum kusa kwata. Bahaushe Yoruban ya murina da yanci ko ina cikin kasa. A ɗauki mataki kawai na ce iskanci nan kun ji ya isa. Tunatarwa abu ku shugabanni kun fa sani babu sa isa. Amma na ce rabu shi ya ba ku ta mulkin mu ku yi rukun kasa. Lafiyar mu da rai har da dukiya haikin mu akan ku yi muka rasa. Ku tanaji hujjan da za ku ce a gurin Allah sanda ya rasa. Kai ma kuma tallaka da naka ai adalci kai wa kanka kan ama. Mun sa kyashi haɗai da hasada cutar juna muna ta tsangwama. Mu so juna mu dange gaskiya komai normal ba mu kidima. Kawo mafita kankan da kai muke ba dabara kun mu rabu mai sama. I am proud mai state duk ku saurara yanzu zan fada. Jiha ta ce a bar alfahari na fada ku jiya daga yobe nake. Mai gaskiya.